A wannan bidiyo zan nuna muku yadda ake amfani da block booster ana samun kuɗi sosai, amma ka tsaya kasance da ni step by step domin wannan application da zan mana bayani a wannan bidiyo yana kama da wani application mai suna Jingala. A baya taɓa kawo mana shi. Idan kai kuskure ka je kai amfani da email ɗin ko kuma lambar da kai amfani da shi a wancan Jingala ka zo kai amfani da shi a wannan application ɗin, so fa ba za ka samu komai ba saboda kusan komai nasu iri ɗaya ne, zan iya cewa ma daga Jingala ya zo. Ka tsaya kasance da ni step by step domin ka ga wani strategy ake amfani da shi ake samun kuɗi a cikinsa. Amma kafin mu wuce kai da bidiyon, idan ka kasance na farko zuwa ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙaura sannan ka zaɓi all sannan ka like wannan bidiyo. Zai za maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka a duk lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link na Uzairu TV1, zaka samu link na register link 1 da kuma link 2. Misali idan Telegram kai amfani da shi zai kawo ka cikin wannan post din. Idan ya kawo ka cikin wannan post din sai ka dawo kai clicking akan wannan link din kamar haka, gashi nan wannan shine link na application din da zamu yi amfani da shi. Idan kuma a WhatsApp ne zaka yi join na WhatsApp group din, zan ajiye maka link. Idan ka riga kai join na WhatsApp zan ajiye maka link a can WhatsApp kenan. Misali idan ka danna akan link din kamar haka zai kai ka cikin Google Play Store domin kai installing na wannan application. So kamar da gani idan ka danna akan link din kai tsaye zai kai ka cikin Play Store ne, sai ka install na wannan application kamar haka, sai ka zo ka danna akan install kamar haka. Idan kana kan install zaka jira ya maka downloading, so bara mu jira mu gani. Bayan application ya gama downloading sai ka zo ka danna akan play din nan ko kuma open. So idan ka danna akai kamar haka zai buƙaci ka register, zaka ga gashi nan a block booster, wannan shine home da zai nuna maka kafin ka register. So zai buƙaci permission sai ka danna mai while using the app nan kamar haka. So idan ka kawo ka anan gurin, misali idan ka san ka taɓa amfani da email ko kuma number waya a wajen register a baya kenan, so ba da shi zaka yi amfani ba. Misali a wajen rijistan ka zaka zo kai amfani da nan gurin, misali zamu zo mu amfani da Google ko kuma da number. Idan ka san da number ko da email kai amfani da shi a Jingala, ba da shi zaka yi amfani ba. Idan kuma baka taɓa amfani da Jingala zaka yi amfani da duk email din da kake da shi. Idan ka san ba ta buɗewa, saboda idan ka san ka taɓa buɗewa kai tsaye zai kawo maka bayanan Jingala ne, ba za ka samu komai a ciki ba. So zaka zo ka danna akan phone number din nan ko kuma Google ko kuma email. Abu mafi sauki ka danna akan quick login din nan, idan ka danna ba ka samu komai ba shi ma zaka zo ka danna akan Google din nan kamar haka. Idan ka danna akan Google kamar haka zai fito maka da email din da yake kan wayanka gaba ɗaya, sai ka ɗauki email naka wanda zaka yi amfani da shi. Misali zan yi amfani da wannan email din kamar haka. So bayan na saka wannan email din kamar haka zan jira shi kaɗan domin ya min login ya shiga da cikin dashboard. Zai buƙaci in danna agree and share din nan kamar haka. So ga nan danna akan agree and share, zan jira shi kaɗan zai kawo ni cikin home inda zamu je mu fara game kenan, mu fara samun kuɗi. Kamar da kuke zaka zo ka danna akan wannan icon din na alamar profile naka, so domin ka je kai verify. So idan baka yi verification din nan da ake yi ba za ka iya cire kuɗi ba, sannan kuma ko da aiki kai ba za ka samu damar abin nan a dinga baka rate ɗinka ba zai dinga dropping ba, dole sai kai wannan verify din. Sannan kuma duk idan za ka yi aiki da shi ma wanda za ka nuna ma shi ma ya zo yi, dole shi ma ya wannan verify din. So za mu zo mu danna akan shi kamar haka. Bayan na danna akan shi kamar haka za mu dawo mu danna akan bangaren profile kamar haka. Idan ka danna akan profile kamar haka za ka iya cike wannan abin. Idan ka cike wannan abin zaka iya sa logon hoton ka a nan gurin, zaka iya sa gender ɗinka mace ne ko namiji, adadin shekarunka zaka iya kasa. So nickname in kana da shi zaka iya kasa, zaka iya personal signature. Abu dai mai muhimmanci a nan gurin, wannan account din zaka zo ka danna akan bangaren account kamar haka. Idan ka zo ka danna akan wannan bangaren account din shine very important ka je ka yi shi. So zaka zo ka danna akan shi kamar haka. Idan ka kawo ka a nan gurin zaka ga login device da kuma Google onboard din nan, email onboard din nan. Abin da ake bukata ka yi a nan gurin mafi muhimmanci din nan ma na Google din nan yafi, da kuma na email din nan gaba ɗaya zaka yi onboard din sa ka dan saka su kamar haka. Zamu zo mu danna akan na Google kamar haka. Idan ka danna akan na Google kamar haka, misali idan ka taɓa yin account a Jingala, shawarar da zan baka shine idan ka zo wajen face verification ka nemi fuskar abokinka ka je ka yi wannan face verification din, domin suna ganewa za su detect na fuskan ka da komai da komai. So shawara dai ɗaya ce ka nemi fuskan abokinka ka je ka yi wannan verify din da shi. So misali zan zaɓi wannan email din kamar haka, zan yi bond ɗinsa kamar haka. Ga ya ce bind successfully. So na yi amfani da wannan Gmail din, sai na zo bangaren na Gmail, na yi na Google kenan, zan zo bangaren na Gmail kamar haka. Anan gurin shi ma zaka zo ka sa Gmail ɗinka kamar haka. So zaka sa Gmail naka sai ka danna akan next button kamar yadda kuke gani. Misali bari in baka kamar so idan mu dawo akan bangaren home kamar yadda kuke gani, tsarin game din yana daidai da Jingala, sai dai akwai sabbin users wanda ma ba su san Jingala din ba. Abin da zaka yi shine a nan gurin gashi nan za a dinga maka nuni. Misali za a ce kai clearing na laika, daga laika biyu ne zuwa sama da haka, kamar yadda ake buga wasannin. Misali kamar yadda ake muna kwatance gashi nan, ka dan jejjera shi, ka dan goge laika 4 zuwa sama da haka. Duk layuka da ka goge misali a nan gurin, duk layukan da ka goge za a ce baka irin 0.02 a farko. Misali idan ya kasance users ne kai, daga 0.02 za a baka dama ka ci 0.0
4. Daga nan kuma za a ce kai clearing na layi 6 kamar yadda kuke gani a nan gurin ya dan ɓace mun. Za ka clearing na layi 6 ne, misali bari in dawo baka mu gani domin ya nuna mana. Za ka zo ka danna akai a nan gurin a wajen section na wajen times 2 ɗin nan za a baka damar a ce kai clearing na layuka kamar guda 4 wajen nan gurin. Ka tabbatar ka duba gurin ka ga wanne layuka ake so ka goge, sai ka zo ka ɗan jejjera wannan bullullukan ka ɗan goge layuka a jere fa, ba wai a tashin farko ake so. Duk layukan da ake goge za ka yi wasan ne a natse sannan ka goge wannan layukan da ake buƙata. So bayan ka gama da ɓangaren wajen block kamar haka, za mu dawo a yadda ake withdraw. So misali idan za ka yi withdraw ɗin kamar da kuke gani, za ka zo ka danna akan wannan alama ta wallet nan kamar haka. Shi ma zai buƙaci ka abun nan, sai ka danna akan withdraw button misali kamar haka. Idan ka danna akan withdraw button zai buƙaci kai creating na Met wallet idan baka da shi. So a bidiyon mu na gaba insha Allah zan mana bidiyo akan yadda ake creating na Met wallet da kuma yadda ake cire kuɗin dai shigo account insha. Bayan ka gama da ɓangaren withdraw kamar haka, za ka dauka danna akan invite friends nan kamar haka. Idan ka dauka danna akan invite friends nan kamar yadda kai register za ka copy wannan link din kamar haka. Idan ya copy za ka yi sharing naki WhatsApp group Telegram group ko kuma kai referral ka dinga gayyatar mutane dai suna shigowa kamar yadda kai amfani da shi kai face verification kai komai da komai. Duk mutum ɗaya idan ka kawo za ka samu da dala ɗaya, ya danganta da yanayin aikin da mutum. Dokar su na withdraw misali a yanayin tsarin su misali idan ka gayyaci mutum ya kasance active ya yi wannan game din na block me sannan kuma ya face verification din, misali wannan ka gayyata ya kasance duk ka'idar da ake bukata ya cika wannan face verification, ya je bangaren block me ya je wannan game din, so zaka samu gems guda 10, gems guda 10,000, gems guda 10,000 kuma daidai yake da dala ɗaya. Kaga idan ka invite na mutane 10 kana da dala 10 kenan, amma fa sai idan sun cika ka'ida. Sannan kuma a nan gurin wannan wata doka ne a nan ƙasan nan kamar da gani, misali idan ka je kai save referral ko kuma dai kai wani abu dai, so za su iya cancelling na reward naka ko kuma su rage maka wannan reward naka. Abin da suke bukata dai a nan gurin ya kasance invite din da zaka yi na gaskiya ne, kada ka je kai wani save referral ko kuma waye da waye, ya kasance duk abin da zaka yi kayi ne akan gaskiya. In ba haka ba za su iya cancelling na reward naka ko kuma dai su saka maka reward din ka ganshi a processing. So duk mutumin da ka gayyata kuma zaka same shi yana processing, za su yi review su tabbatar wannan aikin da kai na gaskiya ne ko na ƙarya. Abin da ya kamata dai ka sani, duk invite din da zaka yi kar ka je kai wani multiple akan waye kai referral na gaskiya, shine zaka samu kuɗi a cikin wannan block booster din. Muna godiya da kasance da Uzairu TV. Billahi sai da mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.